To, wani kamshi nake ji, amma kamshin nan ai ba a jikina yake tashi ba. Assalamu alaikum. Nabila? Na Anti Husna? Wani kamshi nake ji mai daɗin gaske. Daga jikinki ne wannan kamshin yake tashi? Wannan wani irin turare ne? Ke kuma me ya kaki gidan nan? Me kika zo ki a gidan nan? Kin ga Husna, ni fa da arziki na shigo miki cikin gidan nan ba da tsiya ba. Ai babu alkhairi a tattare da ke Mero. Haba Husna, me yasa ke ko zaki faɗi irin wa'annan maganganun? Kin ga ba wannan ba. Nabila, wannan turaren wani iri ne? A ina kika same shi? Ai kamshin turaren da yake ji Anti Husna a jikin Umma mai rani. Kwarai kuwa, babu tantama a cikin maganan da Nabila ta yi miki. Kin ga wannan turaren? Shine sirrin abin da yasa na rike Alhaji a tafan hannuna. Baya kallon kowace ƴa mace a doron duniya. Face Mero, wannan sirrin turaren kishiya ta kenan. Ga wannan ci azumi. Lalle wannan turare akwai kamshi. Yau Jamilu idan ya dawo gidan nan kam. Wani Jamilu? Shawaran da nake baki ba zan daina baki ba. Ki rike can, ni kuma zan rike nan. Umma mai rabu mai rafa. Ga wannan turaren kishiya ta kenan. Kala biyu yake zuwa. Ga naki. Turaren? Kishiyata Shine sirrin. zaman Lafiya. Shagunan mu na nan a kasuwan Sabon Gari, number B166, shagon Aminu Manaja. Sai kuma L-Line 64, shagon Iliyasu Dan Amana, kasuwan Sabon Gari Kano. Sai kuma shagon Abubakar Sadauki, kasuwar Wambai Kano. Za ku iya tuntuɓar mu akan nambobi kamar haka.